فرد بالسلطان وتحدى إني إليك فقيرا قد مددت يدا. السلام عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات. الحمد لله الحمد لله الحمد لله. كوكورونوا إنجري ممبرغو إسلامي كانسل نورث إيست ريجن لا انتري مسلم مبيلغو دنيا وزغو تو إن شاء الله ربي ينوا Mamprogo Islamic Council lonia natanza mamprogo afadama tafsir masasa chapi inchantagba apa East region, inchantagba apa West region, Savannah region, the Northern region, the North East region. Inshallah rabbi katizantar po kay sokam no sokam. Ingom buri tafsiri channa NTV zugni ingpe mga tanamba dembia funo TV zugoma ki yizang a unkol ti katabante na singi tafsir ma chana. Bayan nyang ya sa takpanlat mga kasuhuri jama atu jande sokang pangmu mga ka ko biya tafsir ma puno yunwa karcha ka musulun dama ka tabe vipuni insha Allah prella coronavirus nyara bun shele kan yina yunwa ka tafsiya ma chenin ya bun shele dun ko ton chenge to ta ga alkawla tafsir anda tun chen na TV zugu niri de zugu na mu ko pun azamun nin chena pam mun ba ban yare ni yu arko anan dugur amanga ka to sur sokam za chape jande ti shehu kara shehu dum ma wara ban ya doctor dama ba foto dum yinna ne go haroma nama da shehu dum ma sa chape yin yala mon tafsir pare na NTV zuguni kana pare na radio station da ma insha Allah rabbi bushir din ba man furgul lugur kam tinyar ba yafiya zan tafsir ma inta hanama nama bushir din ba da gbanwon kyanta ba shi ba ano gunje sun kyanta ba wal sifa fadama da gaba sokam nisam na numba na kwankpama ni evedema ni fantidema ni Mamprogo Islamic Council zantar po kan nusukun da tafi jandi nan nusukun da tafi fi sabilillahi wa rasulihi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na sakanto daba ألوذ بالحكم فاحفظني وخذ بيدي ونجني واحمني ممن تغى وعدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء. ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون.
الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيد الأولين والآخرين وشفيع المذنبين وقائد الغر المحجلين سيدنا ونبينا محمد عليه صلوات رب العالمين. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وصحبته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والهاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله تسوق أعوذ بالله إبادة أعوذ بالله تنوري yin sa anta nodore yin wana wani malin titi wato shayatin jini wal ins ni shi to mangala bangala ba pinnin babban si ka be fukun spona amma dai kan shayatin al ins da dan mun shi to andumla wato wayan zanyi nodor na fifetine wani yin yin bare nodor ne ku kan to sai munafiqin ya to on ke ka da aran bai nodor ma ko kan to an yin faskanci ya to oyuwa tv ne gwai film shi anya faskanci film dama shayatin insin dama shayatin gin wani ban la an kafalo ne ba farba amma shayatin ins har yin bai kuma wani lokacin ta yuwa da ba gwa wala ka gona la film ma to an koyan faskanci film ka fu ababa to agba to ne pornographic wato wala kan yi muhaji fa noldo ben agba hu yara haramu kan ta man nuri kakken ci jinjin gwada la film fat kan film duma to shayatin insin lama na wangu mutun da bana mon yan kina kai to asar na ya to be hotin jewa bi kalla qur'ani ko kan qur'an karna bi kai fi ta ban zan fadi bi su dunya mal bi su hada adin wa mushin la amma ya nuri annabi nan ni hal ni buri no ne ba karnya no ne be ki mana lori yin no ne inni sa'imun mala nuri inni sa'imun wato kalima inni sa'imun umar hankali ituna ma ni be yalo chelo yalo mala nuri bashi ko gwan mala nuri kabo no to ashi munafiqin ya to be ne bu tusugo be nyanzu an wayin kam da sake annabi ne rubba sa'imin laysa lahu min sawmi illa atash wal ju rubba sa'imin laysa lahu min sawmihi illa al atash wal ju da ya fam kan nur so bene o kashiyar da funun yanyan fasala kom da ne konyurula wa rubba ka'imin laysa lahu min qiyamihi illa sahar wa ta'ab saboda ne in qiyamul layli wato honton da har shi ya asatu khairu min an-nawm ko ta kai to a sha da furkan yana na fashi sa gogara shi kuma ku yi otolilla ai shi ibadakan bola gubsugo ibadakan bola e gubsuka da gubsuka kamar nan ibada ma kayur mo ne nan ibada fusu jin ne bela nan amma dai ka wata kiran da kana skill funi ka kanya mun fugulle wato yin da mano iranin irakin shi shi ina gwa shi sun wa للعين ثوم وللأذن ثوم ولللسان ثوم وللقلب ثوم من ما لا نور لورا فإن كسوما لو كدين ما لو كتوما لو كزون لو فاشل نوري كاي مريا بيس بين ومن ذا سكي كونيا لا فاس كي تو ابي نان بانكي شي ان كبيني كيلو لو كان تجي ne do ne din yayi sini sobga suba e ka e non Qur'an karna nina na fam ndi no sai to ne
ne ngoy ne de ne bu ñu ma juru kan ñu bu ma juru wa ne tra mo 10 dollar video la wato iko lo no kanya iko sara iko nya kan di umpanyu kap su na ka tatu durun bago ni pa magarbi kiyan do to ka za fa lalle la ta lalle to kam dan yala karanya la imtihan test nya kan yallam kwamma ni tuma kana wanda ladan ce da kan yin fa mun yi tuma imar lada no hala gonga babu bonu go no irin binti yake domin idde fa mai ben file to ashile do ma ngwan buri isa ne ma ben file kwamma bi gilin su ma no do nan bira ba kuma da yake mun nawo wannan mi shi ma tabi'iyan naturally ni bushe din biya lalla no ma kana nya da lada idan na wanda ci ibada non lor to pam ibada to pam mitan nan ka dukiya ma ka bin ka da amfani to yan nan mun fayi mun ne shi ka kanya kashi in zanci ni bana wansa ne da to asi suratul bakara fil wayan filin to ne ba ta ya to ashim ka to asan nan vuyi no ya to anna mu'minun ko kun su bayuri sarihan bul bayuri do yo pula muttaqin kada yanzu awsaf shi da yanke ta wannan mu'min dum lama to zuna ce yankela ban fa sinfu sani sinfu awwal sinfu sani bal shaban fa bayima ban ya banduma إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. نعم يشيل المؤمن ده ويو أسم دماء وتما ورما بور بيور كبادا on bolan sifajesi ni lilmuttaqin hudan lilmuttaqin on bol almu'minun kana yitikan ko to ina alladhina yu'minuna bima'na fil o bol alladhina amanu kaman wayan innal ladhina kafaru wala wani alladhina yu'minuna bil ghaibi kana fil basifad ma banin amma wanda yan bol sinfu sani ban ta yan pas ba bayima o bol ba yuru sarihan faloni إن الذين كفروا يعني وش من نبتون سلا كفر ما معنى الكفر سؤال ناون وين نقول شيء ناون ما شيء وننتي كي سؤال سورة المحمد وين الذين إن محمد رسول الله والذين معه محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطعه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراء ليغيظ بهم الكفار. كفار هذا محل الشاهد والمراد. كفر شيء واتو إخفاؤه إسو أيلي يزوك أبونا فوقار أبونا كفار أعجب الزراء نباته لولا نرسو أرنا وني مشان وني أنت كافر يتملك كفر النعمة كان كفر الملة كفر النعمة ناونتي بيشير يقبلني كنه ناومتي إنسان ناون يوري hali bagba be wan ko nyi talafi be zugulan ko ngi alheri wato tiri ko ni da yira ki da ko man zandul ka yir farkara hadha al kalima tahtamilu ma'nayni kafir li ni'mati llahi kam wa kam be musun dan funi ne ku jimpi anawne ni ko nyi le complete na mun yati kama a misli man yushka man ta to cancanta ko reporter to so in ko to so zuni won ko ta mar sa she kamar yato akun yala wula na hanzu mun wana ni ku canta bangwa bura man be amina woni na won labwa yato api tarken bonti mamma ni yato asha agar nyi bi hal shafunu ma fuku san mari
to ibn hankal yin to ato ashizma an yiri wala ke fatare ne kaba kaman nan man ne kuna nawo ita mi vusala so bin ka zala bunan ko pan ko no vusi ita mi ko burgun can nan ba yira kalam nan jiyala so bin ka yala she ko ban shen kuna ta dunu dunnan ba ni'matun ala ni'ma wa in ta'uddu ni'matallahi la tusuha yan kan na woni ni'ma inan binane yin kala la afon dirma ka ko gwanya ka kan wani kunye na wan baburi ka ci shirma buhan busha an kalma da take to so dirma ka akub doya ko to ndiya yin man kala afama din yinya bundun yin bashi man di jima bani alhamdulillah to so mala ligma ka bacin gilan nan zalu yin busha ka da shi ko jimma sai fi anan kai ka galna woni idan kufur ni'ma kabiyatu musulmin pune kabiyatu da mutane kufur milla na wangun turma ka katu pune to ban ka bayan to aswa innal ladina kafaru ya ce fuduma sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum muhammad yani yale kinuyi man fumi bayan sakanta wani ban bayan sakki amma yalma kinuyi dan wadin ma kuta isbu harfu taw innal ladina kafaru in ya tafduma wato ne ta to shiga in ya kaza to ya tama kan malayya amma ya kaza nan lawan kan wa karan kaya amma in ya kaza to ya to shiga doka ma kan yalla min ta'kid in ya tafi dama muhammad ibo yin bashin kabwa sawa'un alaihim a anzartuhum iyalba am lam tunzirhum bi yalbashila إنه بوعظوا النذار والبشارة أنا بتنا نيل أبي تاتر أبي البشارة للمؤمنين والنذار للكافرين بس كلا كتب سبحان الله باري إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كان لهم جنات الفردوس إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس إن يتم تأشيبية أسوس الله الذين آمنوا iman mi yake da dan kwamni bukuyan nan wa amilus salihat yako ba jinni ba yalkam da kullun kamata wa bishara kullu mu'min to kullu a'mal salihah unna o ya tar halku tunan gaza iya ban wadin ma kana lahum jannatul firdaus nuzula tumala habar ya muhammad kana lahum nan mun tuba da fala yakunu tumala ya kana yakunu kake kun mun ba fa bodajin zalba biyo kiyama daji kan jannatul firdaus أنا إذا سألتم الجنة فاسألوا في الفردوس يعني أتونا عندنا نعود بتاع الجنة ينسمونه في الفردوس نكرم بيكسون سكني الجنة ما تعرف كو عندي قال الفردوسي لك الأرش فأكلوا والجنة من يكون على الأرش يعني أنقل ماذا سأجب الجنة أبني نيا أبي يقول ماذا سأجب كو عندي الفردوس إذا سألتم الله fasaluhu al-firdausa yace suna wuni na wucin aljanna duk su kana sun sa duk har wata mace kai tun na aljanna da fatale ka qur'an ta tilla habari innal ladhina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula yana mushe banti imani yamman ni ka gbanna wuni ba to she bani watum salihat na wanda ji salih batumya ba man daji muamalat ba beta ba sunna كسونتا با بتوميا كلها عمل صالحات يلم بان ودم تملها بارك هذا هو بشارة الله تملها بارك كان لهم جنات الفردوس نزلا بكلوا شبان تيمبانا سغبيو شياما سودا جي كترغا اما بان ودم نفشد دوس سكون دون دون كوتيانس بتيان سغي wato bacci su gudaje mutu yayin shi Allah darussalam bamiya khalidina fiha la yabghuna anha najirna nama khalidina fiha bai da kunna nan mamman wasa lugusha lan kenan lan kan ban bubo na balan taklun sha wato hiwalan ya kamar irin ko da bila dukan wani bai kala to kan wani na wannan ka tare inda nan sarata kare to a sha kenan to din kun to ji kubiya duna ka tabla nan ce ke a duma ka furunta ma kai she kan bodajiya bai yiro ta mugo yan yinin boy in bo palon bai yire hiwalan la yabguna anha na shan kai ka ba je ka su tulan tuwan ba yi mu kan bulu mbol daji lugun shela amma dinan wannan marlala timma lore kar tana biyan kike kai lukan wana sheka ta lore wato yinin ba ta to aljannan wan fini ta shasi likam ka kuma nuwa raunakan wa jamalan wa husnan ka kuma an tarrabi na sheka ki sula yanbur la yabguna anha hiwalan yilan ta gabon shela hadi bishara lil mu'minin al mu'min dum kana wata talla habari yagbub sunna yagbub kirkire yanda malalan fama na ya da yinwa mafhum
لكن النذارة سجوك كاسوغو بشارة ونذارة النبي يلا بشيرا ونذيرا إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. بسورة الفتح هناك إنا أرسلناك في أي سورة هذا؟ في سورة الحجرات. هناك أيضا في سورة الفتح إنا أرسلناك بشيرا هاتي بها أيها مقام الخيري. إنا أرسلناك بشيرا ونذيرا داعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. في سورة الحجرات. هناك نفس الآية في سورة الفتح. هناك أيضا في سورة البقرة إنا أرسلناك بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم في سورة البقرة. محمد من تومي كي كانت يلا بشيرا إبلا بنا بين كنا بشارة للمؤمنين ونذارا للكافرين. بنن توبو ولا تسأل عن أصحاب الجحيم. يوسف سلام بوشي ولا كي تكلموا كانت تكبوا. بتكرر نهني منا. دنهني منا. القرآن يعني فلعلك باهئ نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. محمد ولك رداني إيا لبك بزعشي إيا لي بفردني بيد نبك بزعشي كي دامي كي إذن دامي سفو فلعلك باهئ نفسك دموشيني كاين شي لا مكتوم فوني دومي يلبك بزعشي إنوكني وإنما عليك البلاغ من دنيا لا بلغهم الرسالة ينبني ينبو لهم ببرما. يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس. يا أيها الرسول النبي عليه الصلاة والسلام يمنع أنت تؤسن تبا يلمبا نزود بيم مشان من زنتني يلما زنتبا وإن لم تفعل إذا بنيني كب يلبا كذا دويا إمرتالي وإن لم تفعل إيش أيني دومي يكون نبكم كون ونكتو يلبا كان بعد ما يتو الله هل مؤمن جهنم بني أفا بيما كبا يتو الله ولا يكتو يلبا ما يعني يلم بدنا نما وإن لم تفعل دينا كيبو إبسوا هل أيني فما بلغت رسالته وشما فما بلغت رسالاته كنا جمع القرآن شافوني بوا فما بلغت رسالة كيز ولا يتعشيلا بكو كي والله يعصمك من الناس ناوني يبيزو دينا ذا سكي بالله نما غومي كناو منو بيزو بانتون يعني كناو كيم باشي كدنا ذا سكي بالله انا وجل ينغا بانتون سونغي وإن لم تفعل فما بلغت رسالته ابن نان ما يشي ما ينا تو ما يعني تو اشيما كاكي هل ايين نما يبتا ستون ترما إميز الله دبيم والله يعصمك من الناس. مستشركون بينا أنت بني أدين أيبي. ينقى فاجين بيان نبلا ينقى جدانا. بنسون تأثر أنت فانتي نم محمدو. نون يا مندانيو. وما الجري. بوزوجو. أنا لا بس هانتي يا لون شيل أيوة وسرنا. كان أنا بقول سكمنا. نرفنا برا غرولا يوم كغرو وانتما. ban moy nguru paza no ban kuli ka bon chan dia nguru do mi bon zugo no wanda mi no nyo verma shima shela la ayo won sanda shela fotul maida puni kana bul baza no adwanta baza tajira ya kulma sorla ngulma ya sorla ya za kulma wunta ngambla mo security nyungu bla mo security nawo ya ni wallahu ya'simuka minan nas kala la ke fofon wannan reception ne nuri pele oni non wan tigun wan dista zugu inyo bir ka ben di ka ba guri yungu non tanga na o mali tiya ikyo da na ba da kulma im beni kashir beni wallahu ya'tuka min nas beni ka dan wadan ba yan man disin tabla halan yi biyan ne tuwa man disin tabla ne to man aka jire ona ne to a shakan wannan kusa kan kana ada fa yamma ne karnya wannan man ku foji biya to a shida ona kusa yan nan ba wurin ka ciwo ba wurin ka ce ka ba kuyi kunin ta kuwa ba kulma wallahu ya'tuka min nas kana wannan sirru hal no yago targa idan balagu risala تنتري التاسو كالعلن نزارة والبشارة
ko bai tirma tin ya shi almu'min dama katna ta ne ulaika humul ladhi ala hudan min rabbihim wa ulaika humul ban wadan ma ban jela so ci bugu ba duwan nawun sani ba mun bukatan maliya ban ya tolli ban ya sudwa ban ke jannatul shuhud fi dunya almu'min kan da sake bal aljanna kun duniya ya mazu shi dai ban iman ma ban ka gubsu annabi ya tuni ajiban lil mu'min la jibsan lazata al mu'mini inna amrahu kulluhu lahu khairun o yel kam la nyela sungan dandu o da abu bang zugo dinan ko nya jom be mi sam puni sobara o yi bang na won tumalla kannan suguru kargin alkhairin zato domin wannan suguru ma na yan tura suguru ma lada wa inna asamu sarra dinan kan ya san faguna ko nya oni abi onya alkhairi shakara ko onan an jo safi andu banda woni nyama nyamon maro buni nyawan la an jo so kana won tu an jo so ma lada kula maro arzikin fasi kan annabi ne innal amra al-mu'min kulluhu lahu khair al-mu'min yalkam la kamya al-khair sudan shi da ibu banne yo al-mu'min dan fira jannatu shuhud al-janna sha kan yasudu al-jannatu ya mazu katan fi jannatul khulud al-janna sha kan ya khalidina fi abana al-janna kiyama dare shi da ke banne yandi yan gusi iman shi faradana bara da wato ne ba ayyata su kuma kamar yalmu saka aka targa amma dai buna yo an yalfe ma don sun to yalmu sabiyan ne abun gusu yin kula wannan nan yusufu ka amarin da anna amma balun wannan fara mewla an yi la yalke wannan zantete on da ni dur hal to mata pa do kan yala bayan diale nyo vruma bay da nyo vruma iyan duwa ne kan di wala hali tiyan duwa wato biyan ki in nawo ya ban zalu talilan sabrla ya ba man ba wanda wala shi hali alago kafara na tu de tashi sun wani turma umi kini nafsu shay'in wata ne di wala halka ya tiyarka ta daduwa fune nan wannan wala shi ma zaki na wancan kalbu kafara zantu wato zugun na mun yesu da dam ka fadi zunubi muna yiwa faragba na wuce faraki banka margo ya alherin zanci ko am ga transfer ma kana mu yan an yi alherin zanci wallahi kwalin yasa yo almuhim bil aljanna funi ubang dunya funi kala be tilan fa aljanna lahiran tilan fi aljanna amma innal ladhina kafaru yafdumla ya muhammad sawa'un alaihim yalbaw anzartahum am lam tunzirhum ito asanta bawo ipasbazurnu min nizara sawa'un to ayinan kunya bakum in ba sor mun baka ni mun bacce ka bi yalba igwe bi yalba ba martale kake gon fi bokiyan din ban baku inde yalin ba bai bun karban yi bane ba asha ka baba la yu'minun ila ban wana yu'minun bil ghaibi wa yakununa amma ban wana yalmashi kam la yu'minun la harfun ba la nafiya لا ناهية كانت لا نافية لا يؤمنون أين لا ناهية لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى لا تقربوا الصلاة لا هناك لا ناهية ولا نافية يملك ينموا بفلا بين نموا بعد بفلا بين لا بقوم أما لو شاء لا ناهية لا تفعلوا كذا لا ناهية من النهي ولا نافية بفلا بيننا شفدم لا سواء عليهم دين يدي بزغو شيء زنك من بولي كلو شيء أما شيء زنك أصول شادي كذا نم هنكل جنا دين يدي بزغو سواء يدي دي يلبو يبيلبو زاني يلبو يدي بساني لا يؤمنون ببينتي بزغو ببينتي إيمان ما ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم da dan ku fashe ka banna ku miya to ashishuwa da dan ku ballan wayan tan ko far bini bi wonye bun mi ni bun ko reto a ko yan yalan ngun sha ne kai ko kadi ne shishila ko idan mun shirin ko biyan bule kan wa minige to a nyen nafu ne kai nafu fulan wayannan zuliya o pon wannan wanto da gorgo bale na wannan amci afala ya'lamu man halaka wa huwa latiful habir zugu man pon minaba fal bayan num shi la kafir damma bo zugu kai khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim inna wanyar laba sore wato lunsha
in ya ka tiyana bayan na wannan makaran balla haji na mu bushin na wannan bulu da sai kefi ko yani da dan maddi wala yarda li ibadihi al-kufra na on bin yadda ne kafirtare nan ko da bazugo wai no ma halaktu jinna wal insa illa li abuduni man na ne dige ma kata ni shabnya kafirda ba in ta kabala ko kafirda ba a imam man ni zai shaden biye ko na ma kan wannan wani famiri kana khatama Allah ala kulubihim na on yarba sure ba mun kwabro ne wa ala samihim in yarba tuba ba kwabro ne bawa wa shakan kin wa ala absarihim a falgun yin واو الاستئناف الله ده فشي كان يعني عطف الجمله على الجمله ختم الله على قلوبهم ناون يربصوري كان ير بتوبا wato mituwan yargo ta mituwan yargo inyawa kan nin mun yatta ne nin mun yatta ku yi zame kala an koyato ashe dabam jumlatul musta'nafa wa ala absarihim gishawatun kabuna daga bani ne insha buna daga bani ne nin wan ban yatta amma gurnan to wanda gine ne amma turmun to yare sunun to yare sun lige ko ne wa ala absarihim hal badini ba ñinen ñaka be goharma ba yara وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون ما شاء الله وعلى أبصارهم غشاوة كما كان اسم مصدر تصفت يقول فأغشيناهم فهم كنا نبلغ فهم لا يبصرون wato kanwa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam din ta mi halci ya kai ka na wata tu labar zuna in ci soro ne yankin madina oyal na on yalla nabi muhammad hijran yalla hijratani hijratu ila habasha dimmi banan ya tarmala kamar ruwan musulmaka maka munafiqan da aka ne zuwan da yanki da din wannan an kiro da ka fola bijanga she ban fa madina ko na tinya munafiq sai tinya ban yanki Allah ban yanki ted bune ihbab to zuka nafsi na basawara inda yana ya sawara Ethiopia malikun najashi upan musulmi unyala christian amma dai unyala adil so gwaru ta yore utumban mafune zuman mini on to kyambiyane inda biyabe ne katalen gusurna wancan nan fukushi bai man wani sokoto no mashila o anya tambullin ya burkina sokoto masu abbas sokoto ne to ashe dai hamza sokoto sadna ali ibn abi talib amma da bananya bilal ammar ibn yasir wato ban ka asali be ban za'ano yanzu ana bar makka sokoto zabbazu ba na hada bane ka nabiyal ba nabon wato asha na wasani amma mun da nan ya tsaro shan wannan tonkin Ethiopia African la wato addinin zugu kan yi hal from Saudi Arabia in cikin Ethiopia domin da addinin zugu da dan wannan zan bayyana fatal ma domin addinin zugu ka tabiya tugungona ne ka tabarka nan asasi da laka nabi da kaba fili kenan hijiran kenan fa bilabiya ni karatar dam suratul wannan wanta signa karatar dam na da bin nan sujada annabin nan sujidan fa in fa suratul wadai sujada ma ne in fa ka to bina zuka fadi mene su into ne sujada lura kam domin malike da wancan ne kisaru suwar na sujada kan ne amma ko na da fa sujada suratul wannan gifu ne wan kuma karna man lahu bawla labar da kafir da ma babba fara sujada Ethiopia ka bana mun labar banda kirma ka ban nin makatakya banda bin tuwa bazanan di tuwa ka bana an filafuna balabuna ban ku fara karna marana mun ga dan yin shema ko shi bilan labaka shi falam kana benin ma kamar da damto kenan tun haji wanda aka nuna sa shi da falam musulunci annabi kiran kashi na fi annabi ibrahim wani fili wani bai ka'aba annabi ibrahim ya nabi bilan ki hajin nan buhali amma da soka ga wara mun hajiwa shari'a sura ajin suri ayi na ta janta fala likni ka bai zanka cefitar suri ka bugan falin makka to zuma da cin na tunan da hajiwa tinya annabi ka annabi da azamanta ba ka ba hankalin ba annabi kaunin ta ba sawara ci labtin sawaran ya ita wanda babu buri amma tilam nin sawara ka ta zagbana ta zan mina tankiran jiyin kulmajina kulmajina yaso ya to ashaka ne da nanuma
to biyar ma ka nabi filin ya ta ban nubu banya nubu barama bai ma ban da kayama to da yau ta marma bisi madina fanfanwa wannan tonkin madina man banin can amade bana wata masore wannan tonkin wancan ma kawai filiken ne sannan bakar bayyalo ya rasulullah ka wala kin yan bakin waya yin nan masore fashe la na wani yake kaman yin nan yankin yin ne sannan bakare wannan yin fa makam sharan da bana wansa ne annabi sani ha anta fa sai na umar din za su ke ba za su ke can ya an dafa be shaka na wani yalo tun zuwa da surwa salan kan madina wafa ni fa yin dan ma amma yawan gbagba sha zuna yun ban gbagba sha ne ba din yo buru yun wazan cin kan be karna lokacin tilawa duk be du wani yunwa diga yima zuna ka yayi amma yayi yanda ba su gaba da yan su yun shi da su jabal abi ku bai jabal saur insha Allah je tra kan be ba shi yake tinya jabal saur ka bayana na da dubiyan ma in tun hawa bata kana ba fazu ma sa dugo 3 hours dan kana annabi da kenta so ai ibn saur wato hifazan ala din wan nafs hifazan ala din wan nafs annabi da yi mutan can ne ko wa za su ke bugu sitini at-takiyya wal hifaz da dam niyan din shi dogware ne shirku ne niyan din shi musu da dam shi ban kwalam iyayi na wufa ne ya to a sha ina mai man ka betar ne nan wai kar ha kana wuta tina sana nan na wula ba fa yara nabi banan can madina amma dai sana fa ku yace na baka abubakar malin shiri man yi tiyanke ti itiyanke man yin yankan na da karbe ne kan yara sana ka da labun bara bai ura bai madina nan makan yara 400 km 400 km tisa gana end to end yan lama beba ngo iko akra da japan ti kan pa dan pa 400 beba dun tunum diyan ne biyo kala yallo nan sannan abkarne anana aisha dum ya tijila yin kana ta guntan zuk sun suka ka sanar ka bando ya rasulullah ina jin kiran kan kan wata ta alafiya iburma yi kitu ga bulma kitu do mai mawja mai i kella biyo ne amma manyan kokwa da kake bisa bawo amma gurma yin mutum sha da nan to kan ka tattaye ga dan ma akwai lamna ya tudoya dan mun yi ma dan mun yi no kanur wallahi asan ba shawara bayani shi mu ya burma to walan biyo halin wal mutiya yalu ba ubafra abu talib ku to sun tiya takatan na nan shi ta ba sauran bantiyan ne shi yi futu ko ka fuze amma tiyan yi su shi shama wala ka cin to bin ka mufassirun tir labar na ba ke darun nadwa ba baran malla ba parliament ka tubo darun nadwa ka aban wa ba sauran duwa banani ba kenan gilgil ka ba kai kanti shi ne to din jira ta anta ma mun so ta anta ma kanya ka so shi gudi samane de zanor ne mun kurgu cimpili ko kan wa iya nan ko mun kyanta tabewa umman kan madina nira makan nira ko ya shehu min najidi mun ila najidina amma da mun la ya sawar shayan ba ma kun yana ko ganta ta zanin ko anta ta za kan ne gbala sai auran fa biyo zugo kan bayanin kenan la'allakum la tu'timu fikra yanda ya mu ma fikra man bai jargare nan kenan wa da wa yin ya tanire fina yayi wannan shi da an bayanu kenan yin kan gabe gbara sawara to muhammadu ka izu ka tijina ma ta biyin yau ta tuzo amma yin wannan bi harshe ne tarmo yusafi ahlamana tun wanku ne shekawan yanzu gudun ma banku ne ban yana gyara ta buwatan biyo surna wani ka sura ka atuban wani aka kashe shi ku tone shi na wato wala kaji kam nufi ka kam wuce wala ka ce nu shawara gbara ba wani banin wa bai ku ba shawara za a ke fito zan wani kware ka ku turudi ba hali da tababbasu bihi raibul banun wata da fun kenan da aka tafi uki da wannan shi wanda ba zan ni ga lode wuri abai zan wani luwahu ban zan da kullun zan di ninkin nan zan galala wuri ba ka aku zan wani zan wani fufutun hal ku tafi wani kai ma haza bi ra'ayi shi wata ku ti deport mun karutun wa kan free
wani ma hada bi ra'ayi kawai fa ra'ayi ya nabi ye karu onoro mun masu shawo ye karun ta don sha ban yin yawon diya go nusa yama ban kenan tushe tunwa ya nabi bagbar ya gbama abu jahalin shi je tenu man wan mare to asha so na bugon yi kabbo ba mun yalo abul hakam mun yura mun abul hakam basane abul hakam no wisdom be mana hikma mun marha na wan wanta so hikma to na musu annabi bulu abul jahal e ban sai tubi ton ci ke bona don abul jahal jahil yema abu janna waye na so nabi yimman wan gunci sai to asha bayan yin ke salaka ne mu wata shan yala muhammad yala za'anur biya banu hashim din za'anur ne tum da sake gonin ga gwala banu hashim za'anur sha biya so kuto yin kan into ku kan mara lafiya mutum maka za'anur fiya na yi ta yi tan biya bidiga yi biya yunwa til da sarabu gbarin ne arbiu mal ne arbiu kan lik ashir ma ne biyu zugu yunwa ti ku duwa dar na dowa yayi sun bi su ya funir bi su fiya na yin ta ko bidima ta komsha kan koyin chabu ne yin mu kaka de ka wala ana tiji o ma ajin wucin ka aba wai wani abi wucin nan fusu jirne ka aba fajir sa wucin ya tamsha ma ka ba za kullu anna in kuti cew dorba rajulin wahidin ku ya bazan ku cew yimbu be ku cew yimbu wucin nan ma banu hashim baka bayan yadda shi baka yana tuyu ne burma insurance tuyu ne burma doya ka to o ne burma ton kon ayubu kada to sun yo karna dan ma ka shehu na gidan gon fanwa abu jani to awa kan kun ya fanal muni ye go ba kana din nan ma ye ko ku mu karna wato wa mi muhammadu ya sheto mi muhammadu wani o mi wanya tushe mu kiran tutum o mbo bola tuma ma sheto an ya bu da ni shehu na gidan ma sheto an labga shehu na gidi sun shaka burin nagid makatin sufunullah kula no gwa wala bal habar ma ban bar bi ma zuma ko baccana to be nan ko to mon ra'ayi o jarga ko yana to ndiya ra'ayi ba ai kemna kenan jin to su ba da wan bara won o filo zuga yana bugo han yana ba yi man wonye to asha shedi abu jal o shi to ancha dum da ta mala shayatinul jinni wal ins shi to ancha abu jal ta bagbare ya ku ya mun ta kana ku ya na ku kunya lafiya yirma fala yirbala ta za yi bibi ka ta za sake an ku tun za ojima ta za nu bi ojima ne ko ko birin ya bayana tu yona akwabga be ra ku mi kwabga tabba mina mika inshort nya ra ku mi kwabga wa pompon wa hada huwa ra'ayun yakum annab nawo ya annab alayhi salatu to yun wono no de jaga biyo ni yagi yima can ma biyo ni ma sadna rasulullah alayhi salatu wassalam ubul sadna lina ali zura da fana yi maka amana da man biyan sane niro amana son da kan maka ku bun shirka annab sane ni be marbun yanzu ale wani ya sadiqul amin mon kan zal afundul mon biyan da kan gwa bale wuti kan kabo shan zal karajiya sadiqul amin na amin yalla bun shirki kuna ma ita faran ka dide amma idi ka tubu atata wan zale wani ai wannan fa sadiqul amin amma fanyin manga domin di amma dai wanda boron digiri ibon to ba kai amma dai fa sadiqul ifa amin hakikatan amin yalla mon ku dan do shi mun tulanci na zanya mu ba zara mi ko yalla sadiqul amin o yato abul lurtana yamman ku to asra mun wannan yamma da na zuwa maru da mana za shi mancin tala sayyidina rasulullah alaihi wasallam da ando ma anan wancan yiwa ta gwam adalatul islamiyya din ya fa ban bon ba kuiwa kamar shel da bai sani kai da tidi kana nan tarwa ala amma da yalla sunna ba sunna ali ya kaza ne ba da ma nabiyan sani anwa ya kaza jinnin wa min ko tongi in bi kenan lu shake kan do bi da auto za ubiya wanda wumsu amma dai palma in ci dafsa ya kaza palma biyoyin yayin wancan buhu da mana da sake fi zan tu kafa ma kuba na kamar yin la'anta madina amma iyan duniyan ku dunan da jiwa inda mun doso kazan cin don fil amma ito asha mai amfani ceki su doya ku babolan ku fashe gidan zuwa kamar irin bamburin ku kabin yamma don yi banyala muhammadu ma ya to asha la yana luka shay'un min sharri ya to asha kan insha Allah sai na liku bata imani bashi kenan annabcin kin ne zan file anan gudo shi malaka ku doya ba shawara na bayyana ta select ban yanzu shi bayan di annabi burma
to bon ya ce ku yana kana yaddan an kenan zuban da jalabe ne kenti je annabi ku ce yana fadal an ciwo annan ma da shirin ciwo su sana likan aduwan duka yin na gaba ne ka qur'an aya waja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim sadda faghshaynahum fahum la yusirun. wato ne annabi wayirna zan fakka ne ku toya shi ne ba ياسين والقرآن الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الحكيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. أنا كرنا آية وكبي على تنقول ونوني واتو باري لرجع بودما كنايات قبل كذا كم ناسا كم مربا بيعرف بامبو ناشيم wato annabi alaihi salatu wassalam rami ku je kai kenan ka kutonya ko mun jibe ne ku je ne sanna bakar ne rasulullahi ya ka ummu jamila o kenan tabbata da wan signa ka wato asan buru sirri ka buru mun yure kai ne na hammalatul hatab na on to asin tabbata da bilahab na on nar ya kaza ngono fu ala sa kefe ban yana tan annabi cuta na wannan ba biyan maka to awa ban boy wamra atahuma nu fu ala umur ga imita fu amar du kin hanga do won ku to ne to a shakan ka fu anana ka fu an won su yige ku canta biya ku cesna fara ka sina karja ku ba turi ku ba wannan da mun jiya ijirma dan le ira nyau nan da ku ban fagu ne ku ban kana ana biya ku tuntu kan galgan na kan sana ko ya rasulullah kalo bin yaya kan wayara oranya wona yana ona la mo sun de waja'alna min bayni aydihim sadan wa min khalfihim sadan fa aghshaynahum fa hum la yusiruna bala bihirni o yimna mujarrad hurujihi ko ba ayo sutura karango kazala tanunu ne mpa tanan tan ma yusir ba zugurne ba ku cince ka annahu khushubun musannada in yana dokula ban jan gurna na kun yina ka badiyo burma ko biya tan ma an yusur bazu na kagat hanta gar yina can sanna bakar yina to arrahil ya abakar arrahil ti ma bu suru ya mon can lo can sa halka biyo tin na isfar ka wannan kullun jabane kullun jabane ba gulan muhammadu ka fakat ka busu ba ka ba kai bu da wannan muhammadu wani kai wannan nan yong la ka ba je ko nguro mamran wan garga ga tanan yuri yanzu gurmi ya yin kamar sun mu zugunya wan ko sunun watan lurna ta kashi in can la ne to tan ko yin nan ba in su fara ba wan kam yinu yi zan Muhammadu zugun lam nabi mun watan tura ku mi kobga la ku kobga idan fa aghshaynahum kan da lirbani ne gishan katuma khatmul kalbiyya wal uzn yargo amma gishan kan yala lagbu fa aghshaynahum fa hum la yubsirun idan na wanta pam kamar won shire wallahi fa'ari kan ma ku gande fa'ar ma na won tu lala kushufat ntu sulala asma na won yuya kunnan a kike ne ku je ki kunyo nin kaka kan bakaka amurke na kaka ne billahi la ilaha illallah tembe boku ni karakilin ma muru wanki na boku nu garna hal ta gari gamba baba la san autonomy kurfan wanda ta mal habarwa ni ku kenan ta sigi boku puni bakenan mu ziyara kan muri boku da musa ba a fakki ba walima to ku gano banan kenan mu ziyara ka bayano yan gara ne tamma kazan bi son gule do yi dambe shehu kin du to yi ka cer de
da nan ka no ji zon ma nan burka ba can kalamna ka biyo shi ka bayi ka biyo gbace ma bayan shi wan waye ya shawa kaman kutubin tonyo dunwa kakan mamu mu zancan ne in ba tukun yau da wuziyar kalin zuwan da yoma shi yaka shehu lamna ina mu halan can ta fayi fiyantan ya shehu a shi wannan waduwa ku yi na ka ba wani salamu alaikum kan kamurin ce na oi kabinin ba wa ka shehu ta bosu lama mun karki ta bosu wula mu da alfan la man yo harime mo yin na uyama na gurzo ma ku kenan kaman gwanya bayani yin yinwa ba shi ne kan bide in ban jiya ka wace lamarin ka yi mo yin ma kan kamo ya shehu ku gwanya shehu kan kin lamarin gwanya shehu amma shehu din garta ba fawqa kulli zi ilmin alim shehu din garta ba ko ya nushin na lokacin wani da bala yin tala lo shan su ko kenan jiya o tala jiya kan kamar kenan ka ba su abu futar hantu na ko ta coci ka do yi ka yi do anu kunan ko oyin na chatu ko to ban wanda lo so shan wanda o do da ina no bata kan kamar tala yan pa na ozoni ka bi maji ne ko ko fu ni da kwalungula ashe wannan mun canje shi fa akshaynahum fahum la yubsirun bushil kam bitakassi fa manki nan istiksa fil umur kana tunti jawabi bi kale to ashe zan bashi manga fa akshaynahum fahum la yubsirun idan hatama Allah ya subhanallah ne min tayi yan fal kabara bi mita bi fi nan wannan bin ba to shikenan fa akshaynahum fahum la yubsirun ban wadin ma kafidin wani aka to asarwa kafidin ma ban wana akshaynahum ligalaba ni ne kaman nawo daga afin ligane kan ce bannin ba zo na fune sai ba zugo na wan bunun ya dano kafitari dan koda ba din yalan wannan ligan wanka bin yarwa don wani dizuwa ne sai utuni azaba dizuwa ne sai wani ligi su fuma ki bitonti imanu a kutan ni azaba dizuwa ne sai an yalala kan ci aka an yalala mimi kuma rifu'a bibiya na umar mantati ka fa kutun ya shin bibiya kutun shi ki bi kun yaki kushin no domin e pan yo halwa ya shin be kala kin karo yi mai irmani in karbi ma ki bi nyau da laka na umar tuma to ban sakama umiti to an ba sakama umiti on ba asar suwa rububiyya tunanin bilal duma funa ha ta famal filin fana yu sha kanya al-adl uyama zuwa ne al-adl malik an ko yanzu zan kahar jabbaru an ko yanzu zan tutuma yuci amma to na ko bi tana funu rububiyya ta mal razaqul fatahu ko kuyu azikman ta kafra karan man wudi kan ki mu'minin wa kun ya ni nyandi karan yalle tajribatan wa imtihanan wa ibtila'an mafhum tade na min tayin fa da na gwabe ba to fata na wanda yanti ibada na wanda yanti dore na wanda yanti didi na annabi yana Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna tiba'ahu duma na wata suri saka tin yayin maganin ban yayin yaka arina al-haqqa haqqa warzuqna tiba'ahu saka tin yayin maganin ban so min yayin ka banka warzuqna tiba'aka so min yakan banka kaza aska dolgo to saka ta bani yamani kala anton ta na suri ka tutun dole yamani ma wa arina al-batila batilan kala ka tin yayin ban kan yayin jire kala anton lo ajirma ko yayin jira mun jira ma dai kashi na ka biya jirma fu ne na wanda imani na wanda imani na wanda yanti ibada na wanda yanti lori bebe kaman soa iyani qur'ani wasla ina wala da ba ibana ni qur'an wasla da wasma da fiya to kanda buri afada hartan ji to dai jaga na ti ta'dilat ko to inte sa dum su ata zakib dalabi ba tara karan di trakaram alwala aya suratul ma'ida funi satata ka fasara ban fiyar ko hakan dalan zan shi sunan in fase e ko ya qur'an won kuma shi labuna nas faksilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn bi wa arjulikum ila alka'bayn ayyukum la sake bidani ibn kasir wa arjulikum am za sake marfasara katiyani ya fiya ya duwa han tufa na pompa ne
emi to anyala ni wopsi bi wopsu be piarum bene to mu de siakul kalamma ya pian po yin ko ko wate ne ya wopsima zugu wamsahu biru usikum ثم الفعل يتعدى بنفسه وبحرف كشبه يتعدى الى مفعول اول كشبه يتعدى الى مفعول ثاني كشبه يتعدى الى مفعول الثاني والاول والثاني والثالث مفهوم كمان ين اقلت الطعام قرأت الكتاب دعوت الله سند وناون يتعدى الى مفعول اول بغير حرف مفعول اول مطلق اما انت اعطيت محمدا مالا انت محمد انت محمد اذا كم وفعل يتعدى الى مفعول اول ومفعول ثاني اعطيت فعل وفاعل محمدا مفعول اول مفعول اول مالا مفعول ثاني اعطيت فعل وفاعل محمدا مفعول اول مالا مفعول ثاني افعال وجه شيء كشابه يتعدى بنفسه ويتعدى بحرف جر كما انتو يعني مسح عبد الله راس اليتيم مسح عبد الله راس اليتيم عبد الله با kibo zugun bobnan bol domin annabi ne tinye ci tun bol bazuri kan yala rahma kan yala ibada nyaka hada yata'adda bi nafsihi ibn yabawu bene masa nafsu wamsahu bi ru'usikum makan masa abdullah ra's al-yatim ki ibn wum harfi gerrin nyu bene amma dai bozo ka harfi gerrin ma ke wamsahu bi ru'usikum yalayi imma ba'u lit-tab'id aw ba'u lil-ilsaq alhamdulillah drama ta fitina pam zuwa wabsugo ka yila yato a ni sheke wasu zugu ma da sake fe ibi wasu da kare kashe me ne zuwa wabsugo iko wabsu hali ko zainu suwa to zobra bi nasiya iko zainu nan mo kala labna dirna ya mal imam na malik ibn anas ne jonne shi ba'ul ilsaq wamsahu bi ru'usikum ba'ul ilsaq yeyam wasu yazo yanke yan ba yazo ma za kanuma wato kuton wasu babu pa babu zo be banta gozo numa yanke tabbala zorma ke wasu can kalan wasu lamna imam na malik waje shi Allah amma shafi'i ne ban kwan wanda bi ba'da ru'usikum ba'u tab'idiyya ba'u kababuga ba'u tab'idiyya kana ke ba'u isaq kanta amfan shirin na zuma wasu gudajiya wamsahu bi ru'us amma kana to wamsahu ru'usakum al'an al-ba'u za'ida ya wamsa ya zuguri domin bazu li ifadatu tartib maqsulat mamsuhatun bayna maqsulat mun sha mai kakan wafsira kamar shi ga an fiyara ba mu zan tun da tabbatu Qur'an wai shi tartib so kan yaka fawance ta intunan fawa ta shi ka kan pisi su kuma domin ka daji la ba ben to asa an fiyar ma na kana kan to asa an wafsira dan ma tartib kan la to ne kuma tufidu tartib amma dai wa arju lakum ila al-ka'bayn na wanke tattale na on ban santi so kam na wantu ban su mai to amma dalilin ben yala tamsha ka soyu ben yade yanto alka janta asar wa shawahid shede da ma boki marka ya ne to wafsun ma bi walke ne tafiya ma farko qur'an wan yala kan wan ta fara in zan wamsa au bi ru'usukum ka jarnirba kan yala wa arjulikum ala anna al arjul ma'tuf ala al ru'usi wa ma'tuf ala majrurun shi wannan bashin la mutun da bi ru'usikum wato ta fannin miman to ato ashobe ba har fi germa kai fiye to ashe sufu ne a takaice kan ko to ashe la ni wanda katalab hankal funa tare da matakin nasi domin ti yanke dan nasi hadisi dingar tusa abu hurairah dima sahih buhari sahih muslim ya kaza dima kan yala nabda fiyare ora bosra ma ya ashe su bene opra hufi on tongo so fi mazo amma ku jemwa ka ko piya ta pa ko piya ko ta to bene nur bala ne al hadis ma hatare bayan sanali sani karina wallahi de ibnu jarir ego habeni abul hasan abul ishaq abul hasan mashirin wanda hadis ma hasan sai haris sani ko ne sanali yala iksilu arjulakum ila al-ka'bayn iksilu arjulakum
ila al-ka'bayn kama umirtum ikyan ibn kathir puni tafsir puno sanali lafzi bebele ughsilu arjulakum ila al-ka'bayn ya pia na pomvua na pomzanta pa ka'bayn na pompa wa ka'b hunaka ka'bun hunaka ka'bun abayi ka'bayn ألوذ بالحكو فاحفظني وخذ بيدي ونجني واحمني ممن تغى وعدا